Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kannywood Media TV, gidan nishaɗi. It's that record mix special. Moko na san aure da za ka bani dama ai mana aure da za ka bani dama mai suna ka ce da ni na kawo kudin aure na ai mana aure da na fice a gona mai suna zan je wurin ubana ai mana aure assalamu alaikum mahaifina. Baba na isa aure, ai mina aure. Ni baba na isa aure, baba kai mina aure. In baba ya ki mini aure, zan tashi ne da sauri. Zan je in buga kyauran babata, sai mini aure. Mama na zo wurin kike ki sani ai mana aure magana ce ta bayo zan yi tuni ai mana aure maganar auren da kika ce zaki ai mana aure ke kika ce sai ne hankali sannan ko zaki mini aure yanzu na girma mama bi zan iya noma na yi hankali mama ki dube ni da kyau na aure in kwakin kiki mini aure mama ai mana aure tunda dai na gana yi girma zani je na sayar da gonar babanmu in kai sadaki gidansu wanda nake so ku sani ai muna aure mama na ai mina aure Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kannywood Media TV, gidan nishaɗi.